ta yi ka ce to me yasa ba za a bincike game da mutawatir ba? A'a, ai wannan aikin da ka fara shine matakin farko na binciken da ka riga kai wa mutawatir. Misali jama'a, hadisi ne sai ka same shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati, sai ka bude sahihul bukhari sai ka ga isnadin shi. Da ka tafi muslim sai ka sake ganin wani isnadin, misali nake mana. Da ka tafi tirmidhi sai ka sake ganin wani isnadin, da ka tafi nasa'i sai ka sake ganin wani isnadin. Yanzu ba isnadi hudu ba? To sai ka ci gaba da bincike kakkab baka sake samun isnadi na biyar ba. To yanzu ya tabbata kana da hadisi, kana da isnadodin shi mabambanta guda hudu, amma matsalar ita ce baka san ya inganta ko bai inganta ba. Misali nake muku, sai ka zo sai ka fara binciken isnadin can na Bukhari, misali nake muku, sai ka tabbatar da cewa ya inganta, sai ka buga mishi alamar sah, ya inganta. Sai ka sake bibiyar isnadin Muslim, sai ka ga cewa sah, ya inganta. Ka sake bibiyar na Tirmidhi da Nasa'i, duka ga sun inganta. Kun fahimci wannan? Yanzu ka tashi inganta shi, zaka inganta shi a matsayin hadisi mashhur sahih, haka ne? To ana nan, kamar yadda in darasi ya bayu yau, zaka ji daga cikin hanyoyin da zaka ƙara faɗaɗawa wajen binciko hanyoyin hadisi. Sai ka je ka ƙara samun wasu littafai waɗanda ya kamata kai bincike. Sai ka je ka samu musnad na Imam Ahmad, sai ka samu musnad na al-Imam al-Bazzar, sai ka samu littafin al-Muntakhab na al-Imam Abd ibn Humayd, ka je sai ka samu littafin Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi. Waɗannan littafan sai ka samu wasu isnadodi ga shi wannan hadisin wanda da ka bincika sauran littattafai gama gari baka samu ba. Sakamakon haka sai ka ƙaro samo isnadoji a cikin waɗannan littattafai, isnadi 3, in ka hada da na da ya zama nawa? 7. Kana nan sai ka samu labarin, ai ga wani malami ya samo littafin musnad na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba, ya samo littafin musnad na al-Imam al-Humaydi. Sai ka je ka ara, kana neman wannan hadisin, sai ka sake ganin ga wannan hadisin kuma da wasu isnadodi daban-daban. A cikin waɗannan littafai guda biyu sai ka ƙara samo wasu isnadodi daban guda 5. Da can ga guda nawa? 7, ga guda 5 nawa? Kun ga 12 sun kai matsayin mutawatir ko ba su kai ba? Sun kai. To da ka zo ka fara bincike kuma game da halayen masu riwayar da siffofinsu, sai ka ga cewa duk siffofin nan da aka sharɗanta kafin hadisi, kafin masu riwayar hadisi su zama mutawatir, duk waɗannan isnadodi guda 12 da mutanen da ke ciki duk sun cika. Yanzu hadisin ya zama me? Mutawatir. To tun da ya zama mutawatir, ka ji dalilin da ya sa malam ya ce dunal awwal ban da shi. Don ai ka gama bincike lokacin da kake ƙoƙarin me kaiwa ga ya kawo ga mutawatir. Don haka yanzu da ya kawo mutawatir, wannan bincike za ka sake yi? Dama sai da kai bincike sannan ka kai ga wannan matsayin. Ashe hadisi ana fara bincikar shi ne daga isnadi kwaya ɗaya da ka samu, ka tabbatar ya zama garib, ya zama sahihi. Kana nan ka samu na biyu, ka tabbatar ya zama aziz, ya zama sahihi. Kana nan ka tabbatar ya zama mashhur, ya zama sahihi. To yanzu dan Allah in ka ci gaba da samun isnadodin kana ta hukunta su sun sahaha, sun inganta, ran da ya kai mutawatir akwai wani bincike da zaka sake dawowa ka yi? Dan haka ka je yana ta ce maka dunal awwali, banda na farkon, dan na farkon ka riga ka gama bincike akan shi. Kun gane jama'a?